Adam A. Zango ya zama ango, ya auri fitacciyar jarumar Kannywood. Alamin jifar shayi wa Aminu J Town Boy raddi. Fitaccen jarumin masana'antar shirya fina-finan Hausa, Adam A. Zango, ɗan asalin jihar Kaduna ya angwance. Rahotanni sun tabbatar da cewa Adam A. Zango ya auri jarumar Kannywood, Maimuna wacce aka fi sani da Salamatu a cikin shirin Garwashi. Produsan Garwashi kuma mai bawa gwamna shawara, Fauziya D. Suleiman ta tabbatar da wannan labari a shafinta na Facebook. Ta bayyana farin cikinta da wannan aure da aka ɗaura. Tana mai addu'ar Allah ya ba ango da amarya zaman lafiya. Sai dai Fauziya D. Suleiman bata bayyana lokaci, wuri da ranar da aka ɗaura auren ba. Kuma babu wani bayani daga Zango ko ita kanta amarya har kawo yanzu. Kamar yadda Fauziya ta wallafa, daga ƙarshe dai Salamatunmu Maimunatu ta Garwashi ta auri babban jarumi Adam A. Zango. Na yi matuƙar farin ciki da wannan aure. Allah ya ba su zaman lafiya. DW ta sake tabbatar da wannan lamari. Tana mai cewa jarumar Kannywood Salamatu Maimuna ta cikin shirin Garwashi ta amarce da Adam A. Zango. Wannan dai ba shine karo na farko da Adam A. Zango ya aure ba. Jarumin ya aure mata a cike da wajen Kannywood har 7, amma duka sun rabu da juna. Tuni dai abokan sana'arsa a masana'antar Kannywood da masoya suka fara taya Zango murna, tare da fatan Allah ya ba su zaman lafiya. Shugaban hukumar tace fina-finai ta jihar Kano, Abba El Mustapha, ya taya sa murna, inda ya wallafa a shafinsa na Instagram. Yana cewa, "Ina taya ku murnar aure. Allah ya sanya alkhairi, ya ba ku zaman lafiya, kwanciyar hankali da zuriya ɗaya ba." Hakanan kuma Sarki Ali Nuhu ya bi sahu wajen taya Adam A. Zango murnar auren da ya yi, inda ya rubuta a shafinsa na Facebook yana cewa, "Allah ya sanya alkhairi ango." A ɓangaren masoya kuma, wani mai suna Ibrahim Bala ya ce, "Masha Allah, ina taya ka murna jarumina. Ubangiji Allah ya ba da zaman lafiya, amin." Sannan wani Bashir Muhammad ya ce, "Allah ya ba su zaman lafiya, tare da zuriya ɗaya ba, amin." Bayan hira da Alamin ya yi da Freedom Radio, inda ya kwance wa ɗan uwansa jifar shi zani a kasuwa, sannan ya kira shi da makareci wanda ya sa hakan Aminu J Town Boy ya shiga maganar, tare da nuna masa hakan da ya yi ba daidai ba ne. Hakan ya sa Alamin ɗin sakin wata sabon bidiyo inda yake cewa shi fa abin da ya faɗi akan jifar shi cikin kaso 100 bai faɗi ko kaso 1 ba fa. Ya ƙara da cewa shi fa duk intabiyun da jifar shi ya je aka tambaye shi waye Alamin, sai ya san yanda yayi ya waske, wanda na fahimci shi fa ba son ɗaukaka ta yake ba, kuma yana hakan ne saboda kar mutane su san akwai wani Alamin ɗin ba shine Alamin ɗin ba. Babban abin da ya min ciwo shine bayan wata hirarsa da Freedom Radio an tambaye shi waye Alamin, buɗan bakinsa sai ya ce family name nasu ne, bayan Ibrahim shine sunan mahaifinmu. Kuma sannan abin da yasa na je Freedom Radio ne wannan interview din nake cewa Al-Amin ba sunan shi bane, sunana ne. Duk da wanda bai kalli magana ta da na fara postin ba, ya je ya kalla tukunna saboda dorawa zan yi akai. Duk da dai a can din ma a cikin kaso 100 ban faɗa ɗaya ba wallahi. A cikin 100 ban faɗi ɗaya ba. Ban faɗi ɗaya ba a cikin 100 wallahi. To amma wanda bai kalla ba a can, wanda bai kalli wannan, kan mutum ya fara kallon wannan ba tare da kalli waccan magana da na fara yi ba. Abin da yasa nake cewa Al-Amin ba sunan shi bane, sunana ne, bar ku ji dalili. G-Fresh ya je interview sosai, ya fi so a kirga. Ni ma na je interview sosai, ya fi so a kirga. Ni da shi tare mun je interview, ya fi so a kirga. So abin da yasa ne wannan magana a Freedom shine G-Fresh tun duk abubuwan da muka yi a baya, tun lokacin zuwan TikTok bata zo ba da sauran ci gaba na social media da yawa bai zo ba lokacin, gaskiya bai zo ba, duk daga baya ne. To ya je interview so da yawa, so duk sanda G-Fresh ya je interview baya taɓa yadda ya magana ta a interview din, baya taɓa yadda ya magana ta, domin misali yanzu na dan zama committed, na zama busy a wasu abubuwa, duk da dai ina yin abubuwan da muke tare da shi, to amma baya taɓa yadda ya magana ta a interview din da yake zuwa. Na rasa me yasa. Sannan idan aka yi mai magana ta ko wallahi sai dai ku ga yayi wani saddabar, yayi kwana, yayi wasu dabaru, kawai ya fita ya wuce, baya da yadda dai ya magana ta a jini, ya magana ta a cikin interview din da yake yi a jini ko a gane ni, ko wanda suka manta ni su nemo account ɗina, ko wanda ba su ma san ni ba su san ni, wanda suka san ni kuma suka manta ni saboda tuntuna aka dade ana abubuwa su nemo ni da sauransu. To in je interview baya taɓa yadda ya magana ta. Idan ma an mai magana ta interview din wallahi sai yayi kwana da maganar, sai yayi wani dabaru haka dai. Duk wanda mutum yana so ya verify wannan abin, ya je dan bibi interviews din shi da aka yi da shi, ko a BBC ne ko a ina ne, ya je bibiya, zai ga yayin da yake yi idan an zo yin magana da ta shafe ni, zai ga yadda yake yi. Wani dabar yake kawai ya fifit, mutum ma ba zai gane ma akwai Al-Amin ba. Baya so mutane su gane akwai wani Al-Amin, ba shine Al-Amin ba, baya so. To da na ga yana ta wannan boye sunana din a interviews din da yake zuwa, ban taba damuwa ba. Duk da dai ya kamata fa na damu, tunda dan adam ne ni.
amma ban taba damuwa ba wallahi, ban taba damuwa ba, ban taba yin martani ba, ban taba kula shi ba. Ba abin da ya daman, harka ta kawai nake yi, kuma in ya gayyato na abu ma muna yi, ba abin da ya daman wallahi. Duk da na san abin din da yake yana boye ni a interviews, yana sake suna na, an tambaye shi ma zai kwana, ba zai faɗa ba, ba zai yadda ya magana ta ba dan a ganni ko a sanni ko a waye. To amma wallahi bai daman ba. Abin da ya daman shine da ya je Freedom Radio aka mai magana ta, kawai sai close up ya zama kaman da gawa ta yake tafiya da ita, da to a Freedom sai ya binne gawar. Kun san ta ina ne? Da yake cewa Al-Amin family name din mu ne wai. Kaga kawai ya shafe ni kenan. Aka ce mai Al-Amin, yace Al-Amin family name din mu ne. Family name wai. Ta ina? Family name. Sai na ce ikon Allah. To abin ya zama haka, da baya da magana ta. Yanzu kuma yayi magana da ma ya dakile magana gaba ɗaya. Nan gaba ma ba wanda zai ƙara mai magana wani Al-Amin. Saboda ya ce Al-Amin family name din mu ne. Kin kaga kun ga nan gaba ba wanda zai ƙara ma yi mai maganan Al-Amin. Kawai ya gama. Ya dakile, ya rufe kes din. Sai na ce to tabbas gayan nan shi ya dage sai ya binne ni kenan. Me ya faru, me mai duk abubuwan alkhairai da abubuwa da ba zan iya faɗa su ba su dace ba. To shine sai na je Freedom, inda ya je faɗa, sai na je Freedom nake cewa Al-Amin din da ya ce family name din mu ne ba haka bane ba, sunana ne Al-Amin. Sunana ne Al-Amin. Nace ba sunansa bane, sunana ne. Shine wasu mutane wanda kwakwalwarsu ban san me a cikin ta ba, ko da yake zan iya muku uzuri saboda ba ku san abubuwan da suka faru ba. Za su zo suna cewa wai menene da sauransu. Okay. Abin da ya gaskiya kawai dai a bashi a sha ni.